amu zamu warka zuwa na garmu a a mata Abuja duka karku damu tun daga kasuwa yanzu a garmu Abuja murnin tarayya welcome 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 Shagunan suna da inganci Da janjan tabal babu tuna cin hanci Abuja yanzu ko mun samu yanci Kai ni a karamu haya tabulla Ka zuwa na karamu namu cancan tabulla Kai ku bar batu ku zo fa ga visible Muna da komai duk available Ga gayan zamani duka wonderful Kuma suna da sauki a dajo na bul Ga jaguna beautiful Ina ce Abuja investment Duka mun yarda da ku mun yi settlement Ga karma district market din ka zuwa ta al'umma yayi Karma district market ka zuwa ta al'umma Dan Abuja gani sa ta zo kusa Karma district market ka zuwa na garin Karma district market ka zuwa ta al'umma Dan Abuja gani sa ta zo kusa Karma district market ka zuwa na garin Karma district market ka zuwa ta al'umma Dan Abuja gani sa ta zo kusa Karma district market ka zuwa na garin Karma district market ka zuwa